Sannu ɗan Fulani. Ɗan Fulani. Na'am, yaya aka yi ne? Don Allah wani taimako za ka mun. Wannan talabishin ɗin za ka riƙe min. Idan na hau kan katangar nan sai ka miƙo min ita. Katangar nan za ka haura? Taimaka min. Kana nufin in riƙe maka ita, idan ka haura sai in miƙo maka ko? Yauwa ɗan gari, kai amma ka burge ni. Kai daga ganin kama a cikin 'yan Fulanin kai wayayye ne. Har ka damu kawo tibin. Ga ta nan ba ma wani nauyi ne da ita ba. Kawai dutsen nan za ka tattaka, in na hau sai ka miƙo min ita. Ta can baya ba abin tattakawa ne. To ta yaya za ka so kan kawo kan katangar? Ai kawai dira zan yi. Ka yi sauri mana, wannan abar taka akwai nauyi. Yauwa ɗan Fulani miƙo min talabishin ɗin. Kai, amma ban taɓa ganin sakaran kaɗa irin wannan ba. Ashe kana ɓarawo ka yi sata amma ba ka da lissafi, ba mas ba Ingilish, kai dai wannan daga gani a ɓarayin ma da ƙiƙi ne mara espirisin. Haba mana ɗan uwana ka taimaka ka miƙo min. Ta ina na zama ɗan uwanka, la'ananne mai matashiyar zuciya. Taimaka ka miƙo min ɗan Fulani. A rado ba zan miƙo maka ita ba, na samu ta kallo ni ma. Ka ji tsoron Allah ɗan Fulani. Mu ji tsoron Allah dai, ka ɗauka ban san sato ta kai ba, ka sato ni ma na sashe. Don iyayenka ka miƙo min. Ai ni ban taɓa ganin sakaran ɓarawa ma irin wannan ba. Sai kai ta tsayuwa a nan, sha ni na yi tafiya ta. Kai, oga zo ka karɓi tibinka. Oga. Ai ga irin ta nan, shi yasa Bahaushe ya ce in za ka gina ramin mugunta ka gina shi daidai tsayinka. Ga ta nan yallaɓa ita ce wacce aka sace min. Ai wato kai ne dillalin barayi. Sun sato sai su kawo maka kasara. Kai kuma ina kake sararwa? Aradu ba haka abin yake ba, ina nan a tsaye. Rufe mana baki ɓarawan banza ɓarawan hofi. Yau kashinka ya bushe. Yallaɓai ka saurare ni, ina da gaskiya ta. Ina nan a tsaye. Sajan ku tafi da shi can ofis ya yi bayanin ina rago ɓarayin suke. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka.